Ta, ashe? Mana. Jamu mu bi ka mai gida, jamu mu bi ka. Mai gida na. Ra'ayinka yayi daidai ra'ayinmu. Mun ji daɗi. Sanadinka mun ji daɗi a jihar mu. Mun ji daɗi. Yan Naija mun ji daɗi babu shakka. Mun ji daɗi. Jamu ka kai mu. Mun ji daɗi. Ra'ayinmu. Kayi daidai. Jigon mu. Mun ji daidai. Mai kishin mu. Mai gida na. Baba uban mu mai gida na. Muka kai mu mai gida kai ya mulki dan gware ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Ja muka kai mu mai gida kai ya mulki dan gware ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Ja muka kai mu mai gida kai ya mulki dan gware ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Ja muka kai mu mai gida kai ya mulki dan gware ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Da fari za na sanya Allah masanin mu bai daya. Ja muka kai mu mai gida. Wanda ragagarau buwaye ba a masa tankiya. Ja muka kai mu mai gida. In ka nufa na zara waka kuma na yi ta bai daya. Ja muka kai mu mai gida. Ka ne ka tsara yau da gobe har ga ta bai daya. Ja muka kai mu mai gida kai ya mulki dan kwarai ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Kuma ka ƙara yin salati gunda shugaba. Ja muka kai mu mai gida. Da alihi da masu habbai sun zama jagaba. Ja muka kai mu mai gida. Sannan ka sanya tabi'ansa da suka zama kan gaba. Ja muka kai mu mai gida. Sai da ruwa ake yi wanki shara ko tsintsiya. Ja muka kai mu mai gida kai ya mulki dan kwarai ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Kutugi namu ya fito mu yi ra'ayinsa jan uwa. Ja muka kai mu mai gida. Domin ko agun tsaro ma ya zama garkuwa. Ja muka kai mu mai gida. Kuka da she na rabbu shine a kira shi kainuwa. Ja muka kai mu mai gida. Mu sanatan mu za mu zaɓa mun biki tsintsiya. Ja muka kai mu mai gida kai ya mulki dan kwarai ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Mai aiki muke biɗa kutugi namu ɗan ƙwarai. Ja muka kai mu mai gida. Gamji ka jure sassaka makiyan ka shangarai. Ja muka kai mu mai gida. Mai kyauta ya ma daɗi sai kutugi namu ɗan ƙwarai. Ja muka kai mu mai gida. Mu ma in rabon mu ya zo zai ba mu gaskiya. Ja muka kai mu mai gida kai ya mulki dan kwarai ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Mai mota ka bi ta kasa mai jirgi ko sai bisa. Ja muka kai mu mai gida. Don tafiyar ku kai da shi babu haɗi sama da gasa. Ja muka kai mu mai gida. Kunjela abu di kare shi kuma sa a ce bisa. Ja muka kai mu mai gida. Mai kishin mu ya fito baba uban mu bai daya. Ja muka kai mu mai gida kai ya mulki dan kwarai ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Ga sanata na tsakiya mai kishin mu ya fito. Ja muka kai mu mai gida. Daman tun a baya ma ya yi mulki na ambato. Ja muka kai mu mai gida. Shine ajiyan kutugi mai kishin mu ya fito. Ja muka kai mu mai gida. Mai mulki na sarauta mai aiki da gaskiya. Ja muka kai mu mai gida kai ya mulki dan kwarai ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Kun san yayi majalisa tun a baya mun gani. Ja muka kai mu mai gida. Majalisar dattawa ya zama mai farin jini. Ja muka kai mu mai gida. Yayi mulki da gaskiya yayi mana aiki mun gani. Ja muka kai mu mai gida. Don shi ne ya kare haƙƙin zandinsa bai ɗaya. Ja muka kai mu mai gida kai ya mulki dan kwarai ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Masu gunaguni da tsurku sun zama rariya. Ja muka kai mu mai gida. Ka rikita su ka dara su kafi su gaskiya. Ja muka kai mu mai gida. Tattaka su murkusa su mu share da tsintsiya. Ja muka kai mu mai gida. Na Allah ya fi kyau a mulki idan zai yi gaskiya. Ja muka kai mu mai gida kai ya mulki dan kwarai ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Ga zaki uban dawa mai kunji a yo shiru. Ja muka kai mu mai gida. In ya fito
komai kaji yayi shiru. Ja muka kai mu mai gida. Zaki shi yace da kura kura ki yo shiru. Ja muka kai mu mai gida. In ka bazo cikin gari dole a bi ka gaskiya. Ja muka kai mu mai gida. Gayya mulki dan kwarai. Ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Turmi ture kura ka ta samu gun zama. Ja muka kai mu mai gida. Na san idan ka bar ta za ta hana ka hidima. Ja muka kai mu mai gida. In ka san rashin amana a gurin ta yayi zama. Ja muka kai mu mai gida. Ah mu dai jihar mu Naija ba mu san ta gaskiya. Ja muka kai mu mai gida. Gayya mulki dan kwarai. Ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Har da uwar gidansa Maryam a gira ta kainuwa. Ja muka kai mu mai gida. Dole mu bi ta har gida dan ta zamfarar uwa. Ja muka kai mu mai gida. Mama ki agaza ki duba ni na zama kainuwa. Ja muka kai mu mai gida. Na san in na zo gare ki zaki sani dariya. Ja muka kai mu mai gida. Gayya mulki dan kwarai. Ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Gwamnan ne Jabago ya ce kai ne abun gani. Ja muka kai mu mai gida. Dan ya tabbatar da aikin kirkin ka mun sani. Ja muka kai mu mai gida. Dan haka ne ya ce mu zabe ka mu fita tsanani. Ja muka kai mu mai gida. Ran zabe mu firfito mu ikishin ka bai daya. Ja muka kai mu mai gida. Gayya mulki dan kwarai. Ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Al'ummar jihar mu Neja albishirin ku bai daya. Ja muka kai mu mai gida. Ran zabe ku firfito ku ilahi gaba daya. Ja muka kai mu mai gida. Mai kishin ku ya fito jam'iyya ta tsintsiya. Ja muka kai mu mai gida. Don haka sai ku tabbatar ku yi zaben ku gaskiya. Ja muka kai mu mai gida. Gayya mulki dan kwarai. Ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. In ya zama sannata za ya rike ku kun ji Ja daɗi. muka kai mu mai gida. Cin hanci da rashawa za ya zamo tabargade. Ja muka kai mu mai gida. In Allah ya sa ya zam sanata za ya yodada. Ja muka kai mu mai gida. Mun duba mun auna babu kamar ka gaskiya. Ja muka kai mu mai gida. Gayya mulki dan kwarai. Ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Shine ajiyan kutugi mai kishin mu jan uwa. Ja muka kai mu mai gida. Sannan ya rike sarauta a gare ku jan uwa. Ja muka kai mu mai gida. Yayi mulki da gaskiya bai shutar da jan uwa. Ja muka kai mu mai gida. Rabbi kasa ya zama sanata a gare mu gaskiya. Ja muka kai mu mai gida. Gayya mulki dan kwarai. Ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Galugudan mahassada ka rikita su kai kaɗai. Ja muka kai mu mai gida. Ka bi su har gidansu ka buge su kai kaɗai. Ja muka kai mu mai gida. Mun yarda mu ka zamta sanatan mu kai kaɗai. Ja muka kai mu mai gida. In ka zama sanata za ka rike mu gaskiya. Ja muka kai mu mai gida. Gayya mulki dan kwarai. Ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Luguman shi ya ɗauki nauyin waƙar gaba ɗaya. Ja muka kai mu mai gida. Domin shi ya ce na wage sanatan mu bai ɗaya. Ja muka kai mu mai gida. Ni ma ɗan Magarya bana gajiya a gaskiya. Ja muka kai mu mai gida. Dan na tsara baitukan mai kishin mu bai ɗaya. Ja muka kai mu mai gida. Gayya mulki dan kwarai. Ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Ɗauki fure haɗa da goro abin zai yi armashi. Ja muka kai mu mai gida. Shi kifi na rijiya bai haduwa da garwashi. Ja muka kai mu mai gida. Ɗau jirgi ka ratsa teku mu hau don mu je gashi. Ja muka kai mu mai gida. Na san ko amaliya za ka hayar mu gaskiya. Ja muka kai mu mai gida. Gayya mulki dan kwarai. Ku tage mu za mu zaba ra'ayin mu bai daya. Da muka kai mu mai gida kai ya mulki dan gwarai. Kutugi mu za mu zaɓa ra'ayin mu gaskiya. Da muka kai mu